Malan trium ya ce shigar da iyalan Muhammadu Buhari suka yi a lokacin alhinin rasuwarsa ya yi kama da shiga ta kiristanci. Duba da yacce kowa ya gani sun yi shiga ne ta baƙaƙen kaya, wanda a fahimtar wasu sun ce sun yi koyi ne da al'adar turawa, wanda turawa sukan yi shigar baƙaƙen kaya a lokacin alhinin rasuwa. Wasu kuma sun ce a'a, normal dama su 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan masu mulki sukan yi shigar baƙaƙen kaya domin suna ganin shiga ce mai kyau ko kuma tana musu kyau. Sannan 'yan comment section ku ji tsoron Allah dan Allah. Na ga wasu a comment section na cewa su sun ga bidiyoyi na binne marigayi Muhammadu Buhari amma ba su ga bidiyon da aka masa sallah ba. Jama'a ku ji tsoron Allah, an masa sallah a fadar mai martaba sarkin Daura, sannan aka wuce da shi gidansa domin abin nesa. Ku ji tsoron Allah yan comment section, ana mutuwa fa. Muhammadu Buhari dai ya tafi. Addu'a ce ta cancanta ba cece ku ce ba malamai. Ku yi taron yi masa addu'a ba taron cece ku ce ba. Allah ya ji gansa, Allah ya masa rahala, Allah ya sa ya huta.